فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهم. كنتم تختارون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دنيا غوديا يتبتغ سركي الله وبنجي سروتا غاغر مثالي سركي كومي دو كوا باكيدا سيرا دا اميتش الله تتبتا ابساغ منزو سيرا منزو رحمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم
bawan Allah ne munzon Allah ne yazo da sakon Allah babu abin da zai kai mu aljanna wannan munzo sai dai nuna mana aka babu abin da zai nisantar da mu gabarin aljanna sai dai mun sawa yau hore mu nisanta gabarin wa'annan ababin nan baki da muna gode ma Allah mu da ke sarki wanda ya kaddara saduwan mu a wannan bigire mai albarka a cikin masallacin mu mai albarka jami'ut taqwa karkashin makarantar mu na darul hadith inda muke haduwa kowanne ranar laraba daren alhamis muna karatu a cikin littafin nan mai suna al-yawmun nabawi littafi kenan da malamin ke koro mana labari game da batun rayuwar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam tun daga ya tashi bacci har zuwa lokacin da manzo allah sallallahu alaihi wasallam zai koma ya kwanta idan dare yayi wani ababe manzo allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan da safiya ne da rana ne da dare ne in dare ya shiga ko bayan sallar azhar bayan sallar asuba bayan sallar azhar bayan sallar al'asr bayan magruba bayan isha wani ababe manzo allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin rayuwarsa na yau da kullum baki da wannan shine karatu da malamin ya tattara muna cikin wannan littafi in bai boye a gare mu ba har wa yau muna cikin watan safar safar yana da kwana 21 hijira annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bari sa makka zuwa madina yau yana da shekara 1000 ina shekara 1445 years ya dace da miladiyan annabi isa afadan yahudu da nasara yau muna cikin watan september september yana da kwana 6 miladiyan annabi isa yana da shekara 2023 muka hadu wannan lokaci ba don komai ba saboda neman yardan allah saboda tabbatar da sunna na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to muna roƙon allah mu da ke sarki allah ka tabbatar da mu akan sunna abinda zai rikita mu ya rikita addinin mu allah ka kiyaye mu jarabtu na walhalu da yawa ta zo muna cikin wannan zamani jarabtu na akida jarabtu na wasu ababe wanda yake cika rasa baya da alaka da alqur'ani baya da alaka da sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi sai na rike bawa allah idan kai sujjada bayan ka gama addu'o'in sujjada ka roki allah ya tabbatar da kai akan daidai ya fahimtar da kai menene sunna na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam sa'ad na kuma magana na biyu yau ina sama babban jarabta ta sauko ma al'umma ahli sunna wal jama'a wa khasatan west africa duk inda ake yaren hausa duka wannan jarabta ta shafi mu duka baki da to bamu da abin da zamu fadi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na rasuwan babban malami babban da'iya wanda yake rayuwarsa gaba daya faman sa ne ya za fahimci sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an yi zamani kwance har ya mutu yana sai kan kafansa baya wasa da da'wa baya wasa da karantar da sunna na annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wuri saya ma sunna da yakin bid'a kowa ya san shi bai da boye ko ya yake ko ina in ya bulla da ka gan shi ka san wan ba shi an ba shi topic ba topicin shi ne menene sunna menene sunna menene sunna abin da yake karantarwa kenan sannan yakan bid'a yake yana yakan bid'a ina sama illa arbawa sun irin su ibn taymiya illa arbawa sun irin su muhammad bin abdul wahhab to gaskiya mallam abubakar giro algungun shi ma ibn taymiya muke nan muhammad bin abdul wahhab muke nan yayi da'awa kwarai mallam abubakar giro allah kai jikansa allah kai masa rahma fama da yin da'awa da saya ma sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam allah ya sa ya zama sababiyan shigarsa aljanna gaskiya an yi da'awa mallam an kwanta prison mallam an kama shi aga kama shi aga kama shi aga kama shi har aka gaji aka bar mai rayuwarsa to wannan dawon kenan bai ana wa'azi da shafan mai bai kace wai da kai wa'azi aka mutu kai yabon ka ke yi ya kamata kai wa'azin da da zage ka shine wa'azi kai wa'azin da da ci mutunci ka shine wa'azi kai wa'azin da da ce maka kai mutumin banza ne kai wa'azin da gwamnati zai kama kai kulle kai wa'azin da da dai ka ji miyagun maganganu in kai wannan kai irin na annabawa ke in kai irin wannan ka bi anyan irin su annabi muhammad
صلى الله عليه وسلم أما وعزي شاء رسى وعزي أكي قوانا وسنين شاء الله وعزي روى الديني دا روى الديني دا لالاتا الديني دا تمتما الديني دا أرسى إنازا تفيد شيء وإن ننبك والله باوى الله با الديني بني الله كي يمكبر وإن أبابي ما لا أبكر جيرو الله سا دكان أبين دي إن دعوة يبيش تشكين كبر إنسا يسا يزمو سببيا شغنسا الجنة أبين دي إن كورا كورا يدو متن يا كسكوري mudadin mu kenan ahli sunna inda sunanka ahli sunna kana kuskure kana da lafi kana da abin da kai sakaninka da Allah to abin da yayi sakanin shi da Allah Allah ya fi masa mu ba yan bid'a bane da irin su Shehu Ibrahim su Shehu menene Tijani ana ga ba su kuskure ba mu malumma mu suna kuskure suna lafi mu kuma kare mu roki Allah lafin da suka yi Allah ya fi musu Allah ya fi musu duka baki da ya saka su aljanna wannan gaskiya babban abu ne da yake ya taba mu ahli sunna kurai jama'an argungu gaskiya sun yi babban rash bayan wannan kuma ahli sunna wal jama'a gaba da ya sun yi rash don dukkan wannan da'awan sa shine yaki bid'a ya tabbatar da sunna ai inda irin shakiyayyen bid'an gane in kuma in dan shine a tafiyar da su duka ba shi kare ya tawazi dan ba su da amfani shi halakar da mutane ko ba ka bane eh Tijaniya sun zo sun dibi nasu Shia sun zo sun dibi nasu, Kadiriya sun dibi nasu, Ahmadiyya sun dibi nasu, ana ta halakar da mutane da suna addini. To Allah ka shiga tsakanin mu da su. To kaga ire-iren wayan ga mu ma muna addu'a Allah sa mu bika anyansu. Allah sa mu dashe su. Allah sa irin abin da su Malam Abubakar Giro suka yi, Allah ka ba mu iko aikatawa. Suna dawa ne su ba ruwa su wai da kama su. Yace an kama shi an kulle kan yafta prison kuma an sabon tuba. An sauke littafi an yi wa'azi an bada juma an yi dawa aikin su kenan in ya fito kai in suna waje ba tashi hankali in an kama su an daure tashi hankali ce ban na tuna da Ahmad bin Hanbal Ahmad bin Hanbal ya zo yayi dawa yayi dawa yayi dawa har aka ce ma sarkin gari ya kama Ahmad bin Hanbal ya kulle ce kama Ahmad bin Hanbal ya kulle kai ya fara kuma shi ga prison gaba da kowa zama ahlus sunna daga mai addace Qur'ani kusan malumar sunna inda suka bulla in ma su nuna maka Qur'ani ka addace ko ai maka wazi ka fahimci addini amun gane ko ba dai irin wayannan shari'a nuna ma iya daure laya ko algwada ma tutuma tutuma ko algwada ma wani hauka kaga mutum na tafiya yana hauka wai yana addini to Allah kiyaye kaga da ya shiga da Ahmad bin Hanbal ya shiga prison gaba da ga an fara samu mahaddatan Qur'ani an fara karatu addini ana kewaye da shi kowane lokaci yana bayanin sunnoni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaga bukata ya biya sagaran jiya Dr. Idris ga bayani da aka mashi aka kulle yana cikin prison kawal karatu ake ta yi ana ta karantar da yan prison ana ta ba su dawa haka su Malam Abubakar Giro suka yi an kwanta prison aka kama su suka yi da'awa eh fama na taba jin wani na bada labarin sa malami yace jarabta da damuwa da aka ta damu malam har yazo ya game shi bar ido sai yana ciwo yazo gani ma ya zama mai aiki bai iya gani abu yanda yake gaba da yansa wannan duka kan dawon ga to Allah sa ya zama sababiyan shigan sa aljanna ya sa mu ma da muka saura bayan mu dashe su mu bi bayan su baki da bayan Allah kubar mu sai ya mu sunna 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 mu dage don in ba da dagewa ba zamanin ga yana da wahala kwarai in baka dage ba ka rikice amma in ka dage kana roƙon Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya da haka zaka je Allahira to Allah ka tabbatar da mu baki da ka sa mu fahimci sunna malumman sunna gabari da suka tafi Allahira Allah ka yi jin kansu da wayanda suka yi da'awa da wayanda suka karantar da wayanda suka shahara da wayanda ba su shahara ba malumman mu na ahli sunna Allah ka yi jin kansu baki da gashi nan yau Malam Abubakar Giro wani kwanakin bayan Malam Jafar Malam Albani ya zai wuce ga Malam Abubakar Giro kuma shi ma ya zo ya wuce kuma shi wani ranan gashi nan Malam Abdul Samad ya wuce Malam Adam Baba ya wuce Sheikh Tawfik ya wuce manya-manyan malumma mu kenan wayanda sun saya mu sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisa Allah ka tabbatar da mu ka sa mu dage mu tabbata akan sunna baki da sauran da suka saura kuma Allah sa su rake mu nisa Allah kiya su gaban zamiya na shaytani su tabbata akan karantar da da'awa da saya mu sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan Allah cikin littafin mu al-yawmun nabawi wacce sati mun yi karatu
من فرد الصباح اليومي كو الصباح النبوي سافيا منزو الله صلى الله عليه وسلم يكي ده سافي ما لچه باين منزو الله يا جماعة أذكار الصباح يا أدوه يد زي يدك يا جماعة سيجيو شيس أبيس مصوص زوست تروغ با النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسي ما لچه أنا إيا ونرانا ده سنزو سنت ترو شيء منزو الله صلى الله عليه وسلم يفار وعزي قباريا شيء ما لك من مثال وعزين ده منزو الله صلى الله عليه وسلم يتبعي باين سابس ده ترورين سا وانده كسابي منزو الله صلى الله عليه وسلم العرباد بن ساريا ده روي تيچه وعزنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون كأنها موعظة مودع يا زكرو حديثي مزا الله صلى الله عليه وسلم يا موسى وعزي باين صلى الصبح كوكو ده سافي انا زوني cikin masallaci manzo Allah yayi da'awa sosai yayi da'awa sosai irbad bin sar yace wani rana manzo Allah صلى الله عليه وسلم wazi yake banda wazi kuma yana iya wani ranan ba wazi yake ba ga wani abin da yake yi abin da yake yi ga shine karatun mu a wannan sati insha Allah ce sa malam idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in bai yi wa'azi ba me yake yi masabai wannan rana na'am mala yace ana iya wani rana idan sahabbai suka tattaruri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da safe yas'aluhum idha ijtama'u ilayhi ko idha ijtama'u hawlahu yana tambayan su idan suka zo suka kewaye shi suka hadu gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sheche muslimi mala شيخ مسابي هل فيكم مريض أعوده شي أكوني مي تشيو انتاشي ان كي مي زيارة مزال صلى الله عليه وسلم أنا يورا أنا سباين صلى الله عليه وسلم جاي با إيا جيو رسابي سنت تروغ من سيخ أكوان مي كي تشيو بيزو مسلا چي با إيسو انتاشي ان كي مي زيارة إي مسا الدعاء كوانا مالا إيسا بيسكا تي آآ مزال الله مودك منزو مسلا چي سبور لوكا تي سابي با ويهو أغريس با kowa na iya tattaruri daya in kowa ya zo shace manzo Allah a an lura masallacin ba mai ciwo kowa na nan fa in qalu la suka ce a ba mai ciwo she yi mai malam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al fiikum jinazatun atba'uha shin akwai akwai taziya ko kuwa akwai rasuwa mu tashi mu je mu yi biso domin kana kace janaza bi fathil jim kana kace jinaza bi kasril jim duka yana da alaka ne da dukkan dawainiyan da ake yi tun da lokacin da mutum zai cika har aje a bisa shi a dawo gida duka ana ce mana janaza ko jinaza to abin da ya kama wanka a sa mai likafani a ja mai salla a kai shi makabarta a ja a bisa shi wayannan duka baki dai balarabe suna ce mana balarabe na ce mana janaza ko jinaza in kace janaza yayi in kace jinaza yayi sai tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya shin wani ya rasu mu tashi mu je mu yi abin da zai duka baki dai har abisa shi a dawo kenan daga wannan gaba kana fahimta ana iya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sassafe aje ayi biso ba dole ne har aje ko ce karfe 10 ko karfe 2 ba wannan shi ta adamu ne mu yanku mashi an mun gane ko daga nan ma kun ji ma wani lokacin da aka bisa wani na'am malam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ranan ya tambaya akwai mai ciwo a ce a wani ranan ya tambaya akwai rasuwa a ce a idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da sahabbai in an yi kwanaki ko an yi rana ɗaya bai ga wani ba wa yas'alu amman faqada min ashabi yani wa yas'alu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tambaya amman faqada min ashabi idan bai ga wani cikin sahabbai ba ya tambaye batunsa ke san da safin nan ce masahabbai ina wani kaza ban ganshi ba ina wani kaza ban ganshi ba yana tambayin batunsa kowanne lokaci an mun gane ko ke sa wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da su duka wanda ya zo masallaci duka she ya lura da shi ya tabbatar kowa na nan in ba ga wani bai ce a ina wani kaza an mun gane ko ce tambaya ina me shi ya tuli shi ya tambaya lafiya lau ko ba lafiya ko wani uzuri ya rike shi ne wannan shine wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ya kamata shugaba yana da wasu qualities
yana tare da mutane da suke tare da shi kowanne lokaci yana da kyau in bai ga wani ba duka ya tambaya ina wani kaza an mun gane ko wurin zaka lura kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san sahabban sa duka baki daya an mun gane ko na mallam wani rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da safi an tattaru gaban sa she tambaya sa'ala anil mar'ati sauda ya tambaya game da wata mace baka akwai wata mace tana lazimtar masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka ne ya tambaye batunta mallam ita ne wa ita wannan matan nan allati kanat taqumul masjida ita ne wanda yake ta kasance tana share masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam taqumu ay taknusuhu wa tunazzifu ita ne wanda take sharewa taknisuhu tana share daga abin shara tana share shi sai sa abin da ake share da shi balarabe na ce mai miknasa an mun gane ko kamar sinsiya miknasa kamar itacen mawu da ake share wuri da shi nan miknasa kamar itacen da ake sa mai kara ana share da shi nan duka balarabe na ce wani abu miknasa an mun gane ko ko a ce mai munazzafa domin da shine ake doka ake tsabtace wuri an mun gane ko ita ke share masallacin manzon Allah take gaggyara masallaci an wayi gari da safe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya lura da masallaci she bai ganta ba she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye batunta she ne suka ce she sahabbai suka ce manzon Allah ta mutu matan nan da kake tambaye batunta nan ta mutu na'am she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce أفلا كنتم آذنتموني أفلا كنتم أعلمتموني يا بكباني لاباري قبل ما تموتوا أنت تاموتوا إيه تو يابن لاباري مزالة صلى الله عليه وسلم تنبيا ودا تاموتوا أر أنجا أمبسا تشيتي آه يا بكباني لاباري تبا أها شمالي تشيتي با شمالي تشيتي كجنا فكأنهم صغروا أمرها كمان سن كنكن تأل أمريتا sahabbai kaman basu damu suna kaman a wanga ita mai share masallaci ne tunda ta kuma muje ba ce mun ba manzo Allah labari ba kaman ba wani damu da ita ba san ce an rena da ita an mun gane ko kaman ba wani damu da ita haka ba saggaru amraha sun gaggata al'amari ta suna kaman o mai share masallaci ne kuma mu gaggyara ta kawai mu je mu bisa ta an mun gane ko na'am she suka ce ya rasulullah she suka ce ya rasul da suka ga manzo Allah ya tambaye batunta ya taro su makbani manzo Allah ya damu ya taro su makbani labari ba ce suka ce ya rasulullah ya kai manzon Allah na'am manzon Allah jiya da dare ta mutu a cikin dare ta mutu aha wa dufinat da ta mutu she muka je muka bisa ta aha an nuqidaka fakarihna an nuqidaka she sa ba suka ce manzon Allah ba mu so mu ta da kai ba don cikin dare ne kai bacci ba mu so mu bata maka bacci she muka ce a duk da manzon Allah ya yi bacci wanga kuma mai share masallaci ne ba irin sayyidina abubakar bane ba irin sayyidina umar bane ba irin sayyid ba wata babba ne cikin sahabban manzo Allah ba kuma a gyara ta samu mata su yi mata wanka kawal mu mata sallah mu je mu bisa ta manzo Allah yayi bacci kan mu taye shi an mun gane ko na'am ce mai faru mallam da suka yi wannan magana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu aha dulluni ala qabriha ce manzo Allah ce kununa min na kabarin ce sallallahu alaihi wasallam na kabarin ta yake akwai misa to na kabarin ta aha suka tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga kabarin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka ya je ar kabarin matan da ya kai mai faru mallam yana kaiwa ne ya tsaya ga kabarin ya tsaya sahabbai suka yi sau bayan sa ya tsaya yayi mata kuma sabon sallah fa salla alaiha bayan ya gama sallah kuma ya kuma mata addu'a ya kana sannan ya komo gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an mun gane ko shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juye ta mai batu da aka ce a manzo Allah jiya ta tarasu da tarasu an je an bisa ta yace ku nuna min kabarin ta aka je aka kai shi har zuwa ga kabarin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai akan kabarin ya mata sallah me yasa saboda ya nuna masa sahabbai in su kai ido su yi ta ba kowa bane to kan idan shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan tana da daraja an mun gane ko isa wannan quality shi shugaba kenan an mun gane shugaba wayanne suke tafiya da shi suke tare da shi duka da wanda ke gaba gaba da wanda ke da ba yake baya su duka suna da daraja kan ido sa an mun gane ko yana kimanta kowa sa'annan yana damuwa da kowanne da ya daga cikin su wannan shine siffar shugaba na kirki baki da shi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ya taka ya tafi azuwa ga kabarin ta ba don komai ba saboda su tabbatar kamar itan nan mutun ne mai daraja ba wata ne wanda yake yanda su suke ganin ta ba na'am malam shi sa mun fahimci daga cikin wannan bayani kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lura da sahabbansa har in bai ga wani ba yana tambaya ina wani kaza wanda ya faru da safe gari ya waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun da tarurisa ya tambaye su ina mai share min masallaci ban ganta ba aka ce taras to wanda labari da muke ji malum ma suke ba mu labari kowanne lokaci da safe ne manzo Allah ya fito ya tattaru da sahabbai tambaye batunta ya tambaye batunta aka mai bayani ya taka ya je mata sallah ya dawo gida an mun gane ko sa'annan kuma ga wani kuma da manzo Allah ya rasa shi ce mala ce walamma faqada thabit ibn qais bin shamsa ibn shammas walamma faqada thabit ibn qais ibn shammas radiyallahu an lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana nan ce je bar gani wani sahabi sa ana ce mai thabit thabit ibn qais manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da safe yazo bai gani thabit rana na je bai ga thabit ba rana na bi bai ga thabit ba yazo ah ya ban gani thabit masallaci ya bar gani sa ce ce wannan malam ko ko sala an ce tambaye batun sa wa qala shay ce nam ma sha'nu thabit ibn qais la yura ina labarin thabit ibn qais na na ganin shi kwanakin ga lafiya aha ashtaka amrida ko ko hal marida shin bai da lafiya ne ban ganin thabit masallaci ba lafiya ne me ya faru aha Shi Sa'ad ibn Mu'az yana cikin masallacin Sa'ad ibn Mu'az wanda yake shine wanda ranar rasuwansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace laqad ihtazza arshur rahman bi mauti Sa'ad Sa'ad ibn Mu'az shine ranar rasuwansa al arshi Allah ta girgiza ranar rasuwansa mala'iku suka sauko aka ce makabarta tare da mala'iku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin masallaci yana tafiya kan yasan kafansa babba yana takawa sabai suka ce manzo Allah lafiya yace babu wani bigire cikin wanga makabarta face mala'ika na sai wurin na daga kafa na ne saboda kan take wani mala'ika an mun gane ko to da manzo Allah yayi tambaya lokacin Sa'ad ibn Mu'az na cikin masallaci ce Sa'ad ibn Mu'az yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na me fadi mai mala Sa'ad ibn Mu'az yace manzo Allah innahu lajari manzo Allah Thabit ibn Qais jari makwabci na ne aha amma ban ji kaman komai da lafiya ba ban da labari bai da lafiya ko rashin lafiya sa ban da labarin sa aha shi sa ya ce kaman sa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah bari jin duba lafiya bai zuwa masallaci shi tashi ya sheka da gudu ya je gida je duba sa aha Sa'ad ibn Mu'az da yazo gidan Thabit ibn Qais sheje iske ji fa idha huwa qad dakhala baytahu wa aghlaqa alayhi babahu yabki sheje iske sa'ad ko ko thabit ya shiga gidansa ya kulle kofansa ya kulle kansa yana cikin gida yana kwance yana zaune cikin gida yana kuka kwanakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gani shi na duka ya je gida ne ya kulle kansa yana zaune cikin daki yana kuka sabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aha cece me to abin fahimta nan da Mu'az ko ko Sa'ad ibn Mu'az ya zo wuri shi ya zo ya buga mai kofa ya tambaya wane ne ya ce ni ne Sa'ad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya batunka ya ce yanzu zan duba lafiya baka zuwa masallaci she ya ce mai she je iske shi ya kulle kofan sai ce mai ma sha'anuk me ke damunka ya ba gani ka masallaci manzo Allah ya ba gani ka lafiya she ce mai she Sa'ad chakwa she Thabit ya ce masa Sa'ad wana ya ce ina cikin mummuna hali ina cikin sharri ina cikin damuwa ina cikin mummuna hali na malam me faru ya ce Allah ya Allah madaukakin sarki yana cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da aya wannan ayan na ita ne ta zama min jarabta na zo na kulle kaina gida nake kuka menene ayan malam mala ya ce
Allah madaki sarki ke bamu labari a cikin alqur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuka yi imani da Allah la tarfa'u aswatakum kar ku daga muryoyinku kar ku daga muryanku fawqa sautin nabi bisa ga muryan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kar ku zo kuna magana muryanku yana tashi yafi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aha karku zo kuna mujaharan magana kuna bayyana magana kuna bayanin magana yanda nike yanda muke magana da juna karku zo kuna magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka jahri ba'dikum li ba'd kamar yanda kuke magana da sashin ku da juna yanda kuke magana da juna karku yi magana da manzo Allah hakan wannan tarbiya ne Allah ya saukan ma sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'umma manzo Allah baki da لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي إذا ما زال الله صلى الله عليه وسلم ينازوني إذا أنا مجانا كان وني أيوا سامور يشي فينا من زال الله تاش سأنا النبي إذا أنزوكما أنا مجانا هذا من زال الله صلى الله عليه وسلم إن ذا كي مجانا هذا من زال الله كسأل لدى بيد النسوة ورين مجانا هذا النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا تجأروا له بالقول كجهل بعضكم لبعض كركزوكنا مجانا يا لو كي مجانا kamar yana kuke magana da sashi da juna akan wanda kuke kuna magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin wanda ke aikata aka me zai faru mai malam aikata aka tabata a'malukum tabata a'malakum tana bata ayyukanku an gane ko wanda ke daga muryansa kan muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yazo gaban manzo Allah yana magana ba kunya cikin maganarsa yana fari abin da ya ga dama yana kaza da kaza bai da kyau Allah ya ce ku bari aikata aka gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahbata a'malakum yani tahbata hadhal amalu a'malakum wannan aikin nan tana bata ayyukan ku idan kai aka aha kuyi aka kuma wa antum la tashuruna ala halinku ba ku sani ba kana gani kama a ai tambaya ne ko ba ka bane wani ya zo yana dai magana ce ga ana taba shi ana takafan shi yes esaya ya duba magana shi da kyau sai na ce a ha tambaya ya kamata mu yi tambaya bar mu gane ai a a in kun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ku nasurin magana kar ku zo gaban manzon Allah kuma ana jin muryan kai na tashi muryan wani na tashi a a wannan ba sunna ne daga cikin sunnonin Allah zuwa ga mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi sai ya kamata mu ringa lura sosai an gane ko wannan aya da ta sauko shebar sahabbai suna nasuwa wurin magana da manzon Allah kwarai yazo ya kai sahabi yana da tambaya tambayan ta mai muhimmanci yana so ya tambaya amma yanda tambayan take na iya je tambayan manzon Allah sai na ga kaman ya muna da rabi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har yazo ku ji fa sahabi na siyawa wajen gari ne yana lura da su wake zuwa ya ga alaman wani ya shigo ce ga wannan bako ne ce ce zauna kai ba mutumin Madina bane ko sai ce eh ai ka zo wurin manzo Allah ne eh lafiya ya ce na zo mai wasu tambayoyi ne game da addini na ga ce ya zo da shi ce ce to ba damuwa in ka mai tambayan kan ka kare ga tambaya na ka tambaye shi me yasa saboda ai shi wannan bako ne ko yana da uzurin ai hakuri da shi kan abin da zai yi yana yi ma tambayan sahabin ba wani masala bane amma kai mutukan girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana jin karfin su ce fadi ma kauye ko ya fadi ma bakon in ba kai ya shigo masallaci bayan ya gaba bayani da tambaya wurin manzo Allah she ya kuma yi tambayan she manzo Allah ya bayani she sahabi ya ji kun ga sahabbai da suka kai matukan ladabi zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eh amma wani yace kaga maulidin ga ko manzo Allah ya zo ya ce mu bari she mun take wuyan shi kuma wai wan shi mabiyin manzo Allah na gaskiya ke ji kariya ji kariya in ba munafincin kuma shi ba ji kariya ya wanda zai ce manzo Allah ya zo nan ko ya ce mu ban maulidi ga mun take wuyan shi a ce wai shi kuma ne mabiyin manzo Allah wan kariya ne kuma irin kariyan ga in muka zauna muna kulle kulle muna shafe shafe kan kariyan ga me shi bai gane kaman kariya yake yi ba Allah ya kama mu don bai ana muna da ladabi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ce wai mu shuru bai Allah ya saukar da aya ya ce masahabai kuna su in kuna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar ku ta daga muryan sai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo yana zore gaban sahabbai kai akwai sahabi ne ce ba wani rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi muna wa'azi
kowan da ya mu yana su ka anna ala ru'usina tayr kaman sun su take sai kan kusan sun su bi da sai inda ke musi sam idan wa kaman suna sai wa kan zingil kan hall me bes kada da su ya sai kan mutum ah ya san kana musi yace munna su ne muna zo ne ko wani ma musi aka mutum bai sananin nasuwa da saurana annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shesa abin karatu anan da ya kamata mu gane in kaga wani ya zo ko magana she yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bawo Allah ya kamata ka sama kanka me maganan nan ba maganan shi yake yi ba wayin ma maganan waye ke yi manzo Allah in dai manzo Allah yana da daraja cikin zuciyarka ya kamata ka nasu ka saurari amma ana ce ma manzo Allah ya ce yanzu girman kai da daga kafarunka ke yawa to ba mai wazin karena ba annabi muhammad karena sallallahu alaihi wasallam eh da manzo Allah ya ce da wannan akwai ilimi manne wanda ya koyi ilimi ya je karantar shi aka zo ana karantar da kai she ka ce ah ni ban ji ko ka kalli mai wazi ka ce a rasa wanda zai min wazi she kai malam ba shi ne yake magana ba me yake fadiwa an mu gane ko ba shekarun shi ba ba sufan shi ba ba yarantar shi ba abin da yake fadiwa me yake fadiwa an mu gane ko me yake fadiwa sakon wane ne yana cewa Allah ya ce annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana tare manya-manyan sahabbai suna zane fadar sayyidina umar a doko abdullahi ibn abbas wanda yake saran yaron su yana zaune cikin su akan wurin bayani alqur'ani sayyidina umar ya ce abdullahi ibn abbas mai kafadi kan hayu yi bayani ba damuwa ko kuwa ba misalin ne abdullahi ibn abbas ba a'a me abdullahi ibn abbas ke fadiwa ayoyin alqur'ani hadisan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake fita cikin bakin sa she a daraja shi saboda wannan amma ana yi she kana banji kana girman kai kana daga kafaru wallahi ba malami kake rena ba sakon manzo Allah da aka doko aka kawo maka na shi kake renawa wanda ya rena sakon manzo Allah ya rena manzo Allah wanda ya rena manzo Allah kuma yana da wani masayi cikin musulunci bashi an gane ko she yasa wanga sahabi Sabit bin Qais da Sa'd bin Mu'az je gida je duba shi she je iske shi ya kulle kofa kai akwai riwayin da yaje ce bai ma shiga daki shi ba ya zo gida ya shiga dakin da yake daure abin ga yake daure dokin shi ya shiga dakin sai ya ce ma matansa ta kafa kusa kan kofan dakin nan bai son ya fito ya saura cikin dakin ke yana zaune cikin dakin dokin sai yana kuka har Sa'd ya zo iske shi ce lafiya ya ce Allah ya saukar da aya kuma da na saurari ayar nan na san ba kowa Allah ya saukar da ayar na kai shi ba sai dai kaina ni Sabit bin Qais yace wani aya yace Allah yace ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun ko kace an tahbata a'malukum ko an tahbata a'malakum duka kira'a guda biyu ne an mu gane ko aha in kace tahbata a'malukum ce a'malu ya zama fa'il in kace tahbata a'malakum ce a'malakum ya zama maf'ulun bi lifa'il mahzuf ay an tahbata al'amalu a'malakum ko an tahbata al-fi'lu a'malakum aikin nan ce ta bata muku ayyukan ku an mu gane ko ce sai Allah sa mu gane baki da ce ce me ya ce ni kuma mutum ne da yake Allah ya bani murya nana da nauyi kusan wasu nana Allah ba su murya mai nauyi ko eh kaga shi yana magana kuma yana fada ne yana magana kamar ana fasa dusi ne yana magana kamar ana sawa ko ba gaban eh kaga kuma wani yana magana kuma masha Allah kamar sabuwar budurwa ka gan shi namiji kyakkyawa yana zaune amma ya fara magana ce ka rasa ko ba gaban kowa da yanda Allah ya yi shi kaga wannan shi Allah yanda Allah ya yi shi kenan ko ba gaban yana duka sawa yana kaza dawa ne duk da sakon Allah yake kaiwa ba ruwanka da muryan shi ba ruwanka da sawan shi an mu gane ko ba ruwanka da ya daga murya da ba misali malam abakar giro Allah kai jikarsa yana kan minbari yana da'awa ce maka kamar ana sawa ne ce maka kamar ana fasa dusi ne yana shiga yana bayani kai minista ne ya kira sunan shi kai wani mai arziki ne ya kira sunan shi
wani mai arziki na tabaji yace wai ya Abakar Giro ke yawa yawan kira sunan shi wurin wazi shi baya son wannan sai Abakar Giro da gari yawa yazo da'awa yace in dai kana son mu mu bar kira sunanka wurin wazi to ka saka sunanka ka koma Igbo Chukwu mun bar kira sunanka kenan dai sunan shi musulmi aya ta tabbata kanshi hadisi ta tabbata kanshi to mu yi wazi kaji ko ba ka bane malamin sunna ne ko ba malamin sunna ne da'awa ne ya kai ba ruwanka da muryar shi ba ruwanka da sawon shi ya kamata an kani kai tafi kan me yake fadiwa an mun gane ko shine abin da ya kamata ka damu da shi amma misali in ka kalli babban malamin mu al-ustadu doktor Muammar Sani Rijiyar Lemu kaga yana zaune yana magana sannu a hankali yana ajiye karatu ana tafiya lafiya lau kaga shi ma yanda Allah ya yi shi kenan ko tabiya halittar shi kenan bai kace masala Abakar Giro dole yayi irin na Malam Sani Rijiyar Lemu bai kace Malam Sani Rijiyar Lemu dole yayi irin na Abakar Giro a'a tabi'an da Allah bai alice mu kan tabi'a da ba kowa da yanda Allah ya alice shi amma idan sako in yazo ya kamata ka duba ya sakon yake an mun gane ko gaskiya ne karbi gaskiya ya zo da mari ne ya zo da duka ne ya zo da lallashi ne in dai sunan shi gaskiya kai mai son gaskiya ne me da kai kaga karbi ne kawai amma ce ga wani an ce ayi wazi da hikima ayi wazi da hikima in ka tambaye shi menene hikima abu guda ke zuwa kan shi ayi lallashi a kawo murya kasa kai yanda kake so ayi lallashin nan wani da mai wazi shi bai son shi haka ni kaman ni haka ni wallahi ni Abdul Latif gaskiya ya fahimu ni ban so malami yana magana gaskiya ban so wallahi ban so ni ban so ni tabi'a na kin nafsu yana daka sawa ya buga tebur yayi kara yayi kaza da kaza ya fi bar ban kwana amma an ka zo malami ban ce ba malami ba malami ne yana dawa amma yanzu yana yayi ni kai wallahi akwai wani shakki malami Kano ba sai kira sunan shi yana wazi ni ba magana shi nake ji ba ina yin kunna shi kawai yanda muryar nan kawai yake da sa ni dariya wallahi yana magana yanda kaga budurwar da ake lallashi ta ga yake ina yayaye wallahi ni murya kada ke ban dariya na yin kunnan ta dariya dai kawai ban jin magana shi sai na ji kamar sau uku sannan zan fara je abin da yake fariwa sannan magana ban dariya to kai kowa da yanda yake kai maybe kana cewa ayi lallashi ko ai ka ce hikima ne lallashi ni ayi lallashi ni ba understand nayi kwana amma daga sawan ni na fiji kuna fahimta na ko shi yasa kowa da yanda tabi'an sa yake idan ce hikima wurin wa'azi malan shi ne a karanta qur'ani a karanta hadisin manzo Allah shine hikima shine hikima wanda yace maka lallashi ke sa a fahimci wa'azi kariya ne inda lallashi ke sa a fahimci wa'azi Allah ya shiba mana babban misali kan annabi Musa yace iz aba ila fir'auna faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha kujawri fir'auna in ka je mai wazi qula lahu qawlan layyina kuma in magana mai raushi da mai da rarrashi lallashi da dokumen nan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha ya sa yatuna kuma ya ji tsoron Allah yanzu kuma ni tambaye ku da da su wa'azin wa yace su yi lallashin Allah ko da suka ce sun yi ko ba su yi ba sun yi da suka yi fir'auna ya tuba yanzu ma ya fara girman kai shi yasa lallashi ba shine anyan a fahimci wa'azi ba lallashi ba shine a fahimci wa'azi ba a fahimci wa'azi ko mutun ya tuba ya gane wa'azi al'amarin Allah ne an gane ko manzo Allah ya taba yana samun kunci yana samun damuwa yana wa'azi ba ganewa yana wa'azi ba ganewa Insha Allah ce ai manzo Allah ka ji nan ma alayka illa al-balagh innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha manzo Allah kai naka ne ta wazi wazi tuba wazi karbi addini wannan ba ruwanka ai mun gane ko shi yasa shari'a na Allah ne ba ruwan shi da daka sawan mai wazi ba ruwan shi da lallacin mai wazi an fahimci wazi a gane al'amarin Allah ne kawai shi yasa Sabit bin Qais da wannan aya yazo sai je gida kulle kansa yana kuka kana shadidu sawt fa wa ana rajulun shadidu sawt yace ni wani mutum ne da yake murya na na da nauyi a ha mala ina soro an yakuna qad habita amali ina soro
aikin da nayi jihadin da nafta sallan da nayi azumin da nayi zama da nayi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi Sabit bin Qais maluman tarihi suka ce in ka zo masallaci wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutun ne da yake ana jin muryar shi kowane lokaci ko tambaya zai yi ana jin shi muryar shi na da nauyi kowa na jin maganar shi akwai riwayan da yace ma ranan da aka yi yawa gaban manzo Allah sosai ce manzo Allah ya bar Sabit sai ya kusar shi in ya fadi shi Sabit ya fadi da karfi kowa na ji ce saka ka kai fadan manzo Allah kaga muryar Sabit ya fi na kowa tashi yace yace ina soro yanda murya na ke tashi ga aiki na duka sun lalace saboda ina daga murya na gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na'am malam yace saboda haka idan aiki nan ya bata fa ana min ahlin nar na kasance cikin mazowa wuta to da ya fadi ma Sa'ad bin Mu'az banga magana she Sa'ad bin Mu'az ya sheka da gudu ya bar gida yace wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce je ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah na je ga halin da nayi suke Sabit ga abin ne fadi mini ce mai manzo Allah yace nama ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma Sa'ad bin Mu'az koma gida ta wurin Sabit ka je ka fadi mai me ne fadi mai je ka ce mai da ayan nan ta sauko ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi azwa karshe aya sai ka ce mai ni manzo Allah na ce lasta minhum baka cikin wayanda Allah ke bayani cikin wannan aya baka ciki aha ka ce masabit ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce abashi labari ta'ishu bi khair yani ta'ishu ala khair sai sa cikin lugha arabiya muna da wani abu da ake ce musu huruful jar huruful jar tanubu ba'daha an ba'd huruful jar tana siya wa masayin juna ana yi min yazo siya masayin ala ana ya ala idza siya masayin wa nabu fi kabai da cikin alqur'ani Allah ya ce yamshuna fil ardi mutma'innin kaga ce fil ard kuna tafiya cikin doron kasa ciki kuma cikin abu ne mutane kuma ba cikin kasa muke tafiya wa inna ma kan me muke tafiya kan kasa sai sa fi nan ya zo ya siya masayin wa nabu ala sai sa mane shi yamshuna alal ard wurin mana amma wurin kira'a wurin karanta ta ce me yamshuna fil ard amma gane ko sai sa huruful jar tanubu ba'daha an ba'd yasa da manzo Allah ce bal ta'ishu bi khair yani bal ta'ishu ala khair zaka yi rayuwa kan alheri kai mutumin kirki ne daga ce masabit na ce shi mutumin kirki ne zai rayu kan alheri kan addini sansa aha wa tamutu ala khair zaka mutu kuma kana tare da alheri baka mutuwa kafiri kai da aljanna ne shi manzo Allah ce ne yace masa'ad kai ka bashi labari nace ni manzo Allah nace shi mutumin aljanna ne kun gane ko sabon manzo Allah ke kaga ya karanta aya ya ji zafin aya ya je ya kulle kansa manzo Allah ya tambaye batun sa ka a gano batun shi an bashi gidan aljanna kai sabai kun Allah kare daraja eh shi sa da sabi ce je bashi labari yana bashi labari she share awayen shi yayi shiga cikin murna ranar ya zama kamar ranar idi ya sa rigarsa mai kyau shi da Sa'ad suka fito za su ce masallaci wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai ko an ba shi aljanna ko ba ka bane eh babu mai bada aljanna sai dai manzon Allah inda duniya gane wallahi wanda ya ce ma ka shiga aljanna wallahi kariya yake yi ce mun je kiyoma yi aiki kirki ka je kiyoma wanda ya ce kuma zai saka algifu na rasa da Allah kai ba gujiya bane kaka yadda kai sallah kai azumi ka bada zakka kai aikin kirki ka je kiyoma ka shiga aljanna amma za sa ka algifu ban san wani irin algifu bane to Allah kiyaye mu da sharrin malamai ko sharrin miyagun malamai na'am mala she me ce she mala ce haka da tarawu yatafaqadu ashabahu haka da kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bibiya yana lura da sahabbansa wanda bai gansu ba aka manzo Allah ke bibiya yake tambaya batunsu eh ya fito da safiyar nan wanda bai fito sallah asuba ba duka shi manzo Allah ya tambaye batun shi na malam la ya'zubu an balihi babu wani dai daga cikin sun da ke fita cikin hankalin manzo Allah ya san su duka wanda ya zo manzo Allah ya san ya zo wanda bai zo ba manzo Allah ya san bai zo ba wala yaskutu min aynihi ahad babu wani dai da ke fita ido manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to manzo Allah bai ga wani ba no ya tambaya ina wani kaza kamar yadda ba ku manta ba da na je Tabuk bayan an kai Tabuk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai Tabuk aka zauna
aka huta da ya kalli sahabbai ba sojoji fa sun fi thousands sun sojoji tewa amma da manzo Allah ya kalle su duka sai ce ma fa'ala kabu ina ka banga ka ba ka duba sojoji sun fi thousands fa manzo Allah ya san wani bai zo ba sai sa irin wannan yace mala yace babu wani dai da ke fita cikin ankalin manzo Allah sannan kuma babu wani dai da ke fita cikin idonsa manzo Allah ya san su duka yana lura da kowa na mala فلكل من حضر دك وند يزو مسلاتي ينا تاري رمضان الله صلى الله عليه وسلم حظه ساكيا ندي سامو ربان شنو شنو الحفاوة إظهار الفرح والإكرام إذا قلت حفاوة شنو أكرم متون أنا مرنا رزوانش إذا أنك زو مسلاتي كاك مزو الله ينا مرنا رزوان كينا جرم ماكا أمو غانكو شذا شغبا راكي تتروا وريش ينا نكيو وند يزو مسلاتي دكا يجا علامة شغبا نامرنا رزوان سا kuma yana karrama shi yana girmama shi war riaya shine himaya kasa manzo Allah yana kiyaye mai shi yana duban kowa yana tabbatar da kowa na nan kowa na lafiya kowa ya zauna wuri mai kyau kowa na cikin kyakkyawan hali wannan sifa ne na shugabanci an mun gane ko da muka same shi daga wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa wanda ya tako ya zo masallaci ya ga manzo Allah yana lura da shi yana son shi yana nuna mai karamci yana nuna mai farin ciki yana jin dadin ya zo masallaci shesa wani malami yace idza ji'tahu wajadtahu muta'allilan ka'annaka alladhi tu'ti anta sa'ilu idan ka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajadtahu muta'allilan taksa manzo Allah yana murna da zuwanka yana jin dadi kaman kai da kazo nan ka'annaka alladhi tu'ti kaman kai da kazo nan kai da kazo ka ba manzo Allah wani bal ma anta sa'ilu kai ka zo ka roki ne wannan ana magana wai ne ke zuwa gidan manzo Allah roka ki ya ji sallama da ya leko nan iya ga mai bara ce a san na zuwa ka zo abinci ko to zauna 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 ina zuwa ce shiga gida ya kawo mai ka gan shi ya girmama shi kamar ya kawo mai wani $10,000 amma ya zo roƙa ni Allah sa mu da shiga kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malam sannan me kuma yanzu wanda ya zo an damu da zuwan shi an girmama shi an karrama shi wanda bai zo ba fa ce wanda bai zo ba ce malam ce wanda bai zo ba rabon shi shine wani al-ihtimam za himmantu da shi za damu da shi a ta tambaya ina wani kaza wat tafaqqud a tashi a ja bibiye shi wani kaza ba mu gane shi ba ku da labarin shi a to je ka duba shi je gidan shi kai ka duba ina labarin sa ba mu ga wani kaza ba sati daya tun da safe ba mu ga shi ba je ka duba wani kaza lafiya yau ba mu ga shi ba yana da kyau wannan yana gyara zama yana ba zama yayi kyau an mun gane ko na mallam mala yace me yasa manzo Allah yake wanga yace wa fi zalika aikata wanga abu taqwiyatan ko ko taqwiyatun tana karfafa li luhmatil mujtama tana bar mujtama ko zamantakewa ku ta zama abu daya kuna tare da abu daya ana kira laham laham nama an ga nama in ba larabe yace laham shine nama ana kira shi nama ne saboda ya hadu da juna baka sanin nama ya hadu shine shi an dafa shi kuka ga an dafa nama iya nuna cewa kamar ya igiye igiye ko to asali aka yake shi Allah ya gaggama shi zabo kamar abu guda yasa in yana danye shi ga ganin shi kamar tana dunkule ne abu guda sai an dafa ta an kare ta nuna sai ga kamar layi layi na ciki wani igiye igiye haka haka yake an mun gane ko sai sa sai malam yayi isti'ara wannan kalma sai ce li luhmatil mujtama tana bar mujtama yin sai zabo kamar nama ne tana tare da juna ana son juna sosai ana addu'a da juna kowane lokaci an mun gane ko wanda in yazo ana jin dadin zuwan shi wannan bai zo ba a aika ta maya lafiya baka zo ba don Allah ranan da lafiya lau ya yadda bai zo ba ya zo kowane lokaci yasa wanga abu yana karfafa zamantakewar mutane ita ban muna damuwa da juna in ba mu ga juna ba sai mu je mu tambaya wani kaza sai mu je mu tambaya yana da kyau sunna ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an mun gane ko na amala sannan kuma wannan kuma yana karfafa mutum yana bar mutum ya samu karfafa wani tarayya da jama'a kowane lokaci yana karantar da mutum zama da jama'a saboda zama da jama'a yafi alkhairi da zama kai kade an mun gane ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min almu'minu alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'minin da yake shakuwa da mutane yana zama cikin su yana hankuri da damuwansu
yana hankuri da magaganun manzansu, yana hankuri da zaginsu, yana hankuri da cutansu, ko yaya sun bata mai rai amma ya zauna cikin su. Maza Allah ce wannan mu'mini ne yafi alheri da mu'minin da yace a ni dai ban so magana ho, ban so amin batun manzo ho, ban so kaza ho, ce ta kulle kai cikin daki. Wannan ke zama cikin jama'an nan yafi ka alheri wurin Allah da kai kake zaune kai kadi. An mun gane ko, shi yasa zama cikin jama'a yana da kyau. An mun gane ko, sannan kuma maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man shazza shazza fi nar, wanda ke jan kanshi kowane lokaci in bai sa hankali ba ya yi fada cikin wutan jahannama. Me yasa? Saboda shaitani idan ka ja kanka ce ta zuwa kusa da kai yana maka waswasi. Yasa larabawa suna da karin magana suka ce innama ya'kulu dhi'bu min al-ghanam al-qasiya, zaki idan yaje zai kama dabba ya ci, ba yana zuwa ne sun tattaru kawai ya tumo cikin su ya kama, a'a yana bin sannu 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 yana jira wa zai ja kanshi. An mun gane ko, da ya ja kanshi da wanda zai ja kanshi she bi shi, amma suna tattare da juna ya bi su bai kama kowa. An mun gane ko, shi yasa tarayya da jama'a yana da kyau yafi daji da kana zama kai kadai. Na'am malam. Da mu sai da karatu anan malai ce wani rana in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye mai ciwo ko ya tambaye wani ya rasu ne ko in bai ga wani ba, yana wani ranan nanan ba batun mai ciwo ba ne, ba batun rasuwa ba ne, ba batun ban ga wani ba ne, za mu je mu neme shi. Wani ranan ga abin da yake tambaya shine karatu mu na sabon sati, shine mai mala ce tambaye su wa yas'aluhum fi majlisihi sabahi hadha arru'ahum. Wani rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an tattaru gaban shi da ya juya ce masahabbai waye mafalki jiya da ya tashi da safe, ga mafalkin ya shiga mai duhu ya tambaye ni sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zai yi bayanin mafalki. Insha Allah sabon sati kun ji mafalki daban-daban da sahabbai suka gani suka tabbai manzo Allah ya yi bayani wallahi. Shi yasa karshen kuma karatu manzo Allah ya zo ya kulle mu, sai mun ga karyan masu fassara mafalki. Da ko ni shaki yana kuma sun ga daga kuma su ba mu karba ce gudu ya tiya kira shi ba abin da yake wani mafalki, yana fassara mafalki. Na taba jin shi ko Annabi Yusuf ya zo ya ja da shi wurin fassara mafalki. Annabi Yusuf ya sai ya gamu da namiji a gamba ka tara Jones kana fari musu wangare, mu da muka yanka tuwo muna sa bakin mu gare, baka ka fari muna wangare magana. Wallahi fassara mafalki yake yi, ana kawo su gidan talbishi yana zane wai na fassara mafalki. Insha Allah za ku ji magana, wani ya yi mafalkin alheri ya tabi manzo Allah, manzo Allah ya yi bayani. Wani ya yi mafalki ya ga mugun abu, manzo Allah ya yi bayani. Kai gaba dai manzo Allah ya ajiye muna babban ka'ida kan mafalki, wanda ya yi mafalkin alheri ga abin da zai yi, wanda ya mafalkin shari ga abin da zai yi. Insha Allah muka zo sabon sati karatu mu kenan bi iznillah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.